ka san shi hidima wa addini daraja ne, matsayi ne. Akwai wadda zai yi aikin a lokaci kaza, to kai ko ka zo ka ninka aikinsa ba za ka kamo darajar tashi ba, wataƙila saboda shi ya yi a lokacin da in ba namiji ba wadda ya isa yi wannan aiki. Jama'a mun fahimta? Kamar sunna ce, kasan an yi lokacin da ahlus sunna ko zama kake yi da shi ita ma barazana ce. A dinga ganin ka kawai da wani ahlus sunna ita ma barazana ce. To yanzu akwai wadda don ya ganka ahlus sunna akwai da iya da kai. To kaga wadda yayi wancan aikin ai ba ɗaya bane da wadda yayi aikin. Shi yasa Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum. Allah ya ce wa malakum alla tunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce me ke gare ku, me ya same ku da ba za ku sake jiki ku taimaki addinin Allah ba, ku ciyar a tafarkin Allah, ku taimaki bayin Allah don Allah. Allah ya ce me ya same ku? Wa malakum alla tunfiqu fi sabilillah. Me ke gare ku, me ya same ku ba za ku yi infaki ba a tafarkin Allah? Ma'ana me ke gare ku, me ya same ku, me yasa ba za ku yi hidima wa addinin Allah ba? Sai ya ce walillahi mirathus samawati wal ardi. Allah ce gadon samai da kasai fa duka na Allah ne, duka kudin da komai Allah ce nashi ne. Allah ce to me yasa ba za ka yi amfani da damar ka ba? Kullum kai damuwa ka samu kudi anan ka ci anan. Allah ce ba za ka rike guziri ba kai? Walillahi mirathus samawati wal ardi, bayan gadon abin da ke sama da ƙasa duka na Allah ne, anan da ka bar mai kudin sa ka tafi. Jama'a mun fahimta? Ko akwai wanda zai tafi da wani abu? Allah sai ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fati wa qatal. Allah ce ba da su taba zama daidai ba wanda ya ciyar da dukiyarsa ya taimaki addinin musulunci, yayi infaki akan musulmai kafin fatu makka ya kuma yaki. Allah ce ba zai taba daidai da wanda yayi wannan aikin ba bayan fatu makka, saboda a wancan lokacin ya fi tsanani, ya fi tsada. Ni kuna fahimta? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fati wa qatal. Allah ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. To waɗannan na farkon wadda suka yi infaki, suka taimaki addini, suka yi yaƙi don daga kalmar Allah